Kai? Ah, Maryam? Kika ce min kin yi tafiya? Wallahi na dawo ne. Kin dawo? Kalla fa, after 3 minutes fa da suka wuce fa, na kira ki, ke faɗa min cewa kina Sokoto, kuma satin ki ɗaya da zuwa, kuma sai kin yi wata ɗaya zaki dawo. Kuma a ce bayan wannan lokacin har kin dawo Maryam? Idan a ce kai aka maka haka, wani irin mataki za ka ɗauka? Na ce ma na dawo ne. Wato Maryam, na fahimci wani abu. Gaba ɗaya yanzu ba kya ba mu soyayyar mu kulawa yanda ya dace. Ki yi duba da ƙawanki mana. Ƙawanki ki duba yanda take ba wa soyayyar ta kulawa yanda ya dace. To an zo daidai wurin. Ina so ka fahimci wani abu Ahmad. Soyayyan mu da soyayyan ƙawana ba zai taɓa zama ɗaya ba. Saboda irin kuɗin da saurayinta yake kashe mata, ka gai ba kamar irin shi. Allah sarki Maryam, ban taɓa tunanin zaki iya faɗan hakan ba. Domin ina ganin cewa aini ina kashe miki abin da ya fi kuɗi. To me kake ma? Kina so ki ji ne? Ki sani cewa abu na farko ina baki lokacina, sannan kuma ina baki gaskiyata, sannan kuma ina yi miki abubuwan da suka dace. Uwa uba ina kare mutunci. To in zance ne fa ka iya shi filla filla. Gashi ka zayyano su ɗaya bayan ɗaya. Sai dai da ka zo wurin wani abu mai muhimmanci ka tsallake shi. Wato kuɗi kenan, wanda ya zama ruhin soyayya. Domin in babu kuɗi babu kulawa kuma babu soyayya. Amma na yi mamaki a yanda kike ɗaukan kuɗi shine komai. Amma ina so kada ki manta, wayan da take hannunki ni na siya miki ita. Haka shi ma suturan da ke jikinki ni na siya miki. To ko in dawo maka da abinka ne? Aini idan na yi abu, na yi shi ne don Allah, kuma sannan ba na yi ne don ki bani ba. Domin ko ba komai, na fi so mace ta so ni a yanda nake, ba wai don abin hannuna ba. Na barki lafiya. So da yawa soyayya a haka take lalacewa. Saurayin ƙawata ya mata abin da kai baka mun ba, wanda kuma a zahirin gaskiya hakan kuskure ne. Soyayya ba auna ta da kuɗi ko kuma yawan kyauta. Soyayya tana tafiya ne akan kulawa da ƙauna, sannan kuma da yarda da juna. Wannan shine soyayya. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin zai taimaka ma wasu da yawa.